Ni na san da sanin baki kilo ba, hakuri maganin duka fargaba. Na tsaya ana da ke kunki jaruma, ban ki yi ni ki ba. Yau dai na tsara in tara miki soyayya a domin in kara. Saki shige daula a ba kwalla a ne miki alƙawari san ki na tattara. Bani gajin kunyar soyayya har me mini soyayya zan masa in kara zan miki soyayya wacce tarki ba za na yi ma ba. In ki kabar hanya zan jayo ki ba za na guje ba. Kun gariyar kirki mai mulki lambun soyayya ta ba wata yarinya wanda yake kinki ya gane ki ko da bukansa kar da ma hanya. In na zamo naki kuma zaki ba ma bi gogayya sai a sauyin sallah kai shaka dinga ganin baya ana dai mata soyayya da ta fita daukan saruhi ina sun rike bulala wai illa za su min wala na rike la haula ba ni zubar kwalla na kulla da samsam ba mai ja da duk lamarin Allah karki gidan Allah mun kulla kalmar soyayya baki shiga matsala karki in kare ni ne duk mafitar matsala arki su kulla dubun shari bayana na biyo na kula aki in na jala kairi mai tarin dumbun mamaki sai na tuno naki tunda kina naki kun naki to ba mamaki shi ma ya jiki babu kamar mulki yin aiki mai tarin zunubi ko lada taki in ka shiga aljanna to ba wai zunubi ya gaza ba in dai ka shiga wuta ko